Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa cikin wannan tasha mai albarka, cikin wannan shirin na mai albarka. Suna na Sadiq Salihu wanda aka fi sani da Sadiq Kawoje. Insha Allah yau kuma na zo maka da yanda da yawa kana yin wani aiki ko kana yin wani abu a waya a daman ka da kira da sauransu, ko dinga kiran ka da private number irin wannan zan kuma kai ga aikin da kake ko kuma yana da very important bayan da kake son ka dauka kiran ko bayan da kake son kai kira ba da sauransu haka. Ta dai wannan abu da yawa yana damun mutum da ana ta kana aiki ana ta damun ka. Insha Allah yau na zo maka da yanda zaka hana a kira ka gaba daya, za a daina damun ka da sauransu. Don wani roƙonka da Allah ya buga mana subscribe ba, da Allah ka taimaka danna mana subscribe da ta fito da Allah ka danna wani. Da farko zan ajiye ma link application in description. Za ka ganshi haka call blockings. Call blockings za ka ganshi. Sai ka selecting haka. Sai selecting shi haka. To shikenan. Allah sai ka danna Allah haka. Yanzu ka ganshi yanda yana da application ne yake yanzu. Na farko shine yanzu kana son mutum in baka son mutum ringa damun ka da kira za ka yi. Ga wasu abu guda nan, wani layi guda nan, ga wani abu guda nan ƙasa nan gashi nan ko sai ka danna shi haka, ka gan shi haka, sai ka danna shi haka. Kana danna shi haka, wannan shine private number, ko an kira ka number ba zai zo ba da sauran, sai ka danna sai ka kilike akan shi. Wannan ma on number irin ba sunan nan shi ma haka sai ka kira. To ba a damu, baka sa a dame gaba daya, to sai ka zo wannan na kasan nan, kaga call all calls, sai ka danna an call all VIP sorry walt gaba ɗaya ka kashe su kenan yanzu haka. In har da message baka so sai ka kunna wannan, in baka son kawai kira ne baka so sai ka yi bashi haka. Haka yanzu haka duk wanda ya kira ka ba zai zo ba, sai ka kawai ka fita. Duk wanda ya kira ka yanzu, kowa ya kira ka wayan shi ba zai zo ba, kiran kwata-kwata ba zai yi ba. In kuma duk wanda ya kira ka kai zaka gani, so kana zuwa a cikin miss call ɗinka za ka waye da waye ya kira ka, amma shi zai ji kawai wayan da ba ta zuwa ne, amma kai zai shigo maka. Sai ka shiga nan, kaga nan wajen to za ka kiro duk gaba da aka ma anan da message lokacin da kai blocking kiran da sauransu duka za ka gani. Don wa dalla yana da kuka da bidiyon ya wurge ka, da Allah ka taimaka danna mana like, kuma na subscribe da ta fito da Allah ka danna wani. Mun gode sosai, sai ma this video.